Mala miyanzi ya zami de freshers nani? Freshers nanko? Meso kayu kuma? Kawe ina siya wani freshers ya ina tambaya na weme suna headboy na makaranta nani? Nasiya ina kalona shi ina sen mama gisi ya tambaya nitunda bazan giyama sa bain giyama sa inani assembly ground. Ah, kadang maka gani walai.